yana so ya ji daɗi to zai rungumi wannan tafiya mu shi yasa muke yin wannan tafiya saboda a yanzu haka abubuwan da wannan kungiya take suna da yawa magana ta gaskiya ana zuwa suna sake masu ƙananan laifi kai abincin da za a yi shekara da shekaru ana ce a gidan marayu sannan gidan kangararin yara ma ana kai musu abincin da za su shekara suna ci bayan haka akwai abubuwa da dama da ake a gari idan 'ya'yanka suna karatu ba ka da karfin da zaka ɗauki nauyi kuma aka san gaskiya ne idan ka zo za a ɗora ka sai a taimaka maka yaran ka su ci gaba da karatu. To kamar bangaren jarumai na cikin wannan masana'anta ta ku wace irin gudunmawa suke bayarwa da haɗin kai a cikin wanda ta sa fitar? To ai ko ba a gaya ma ba ka san duk da ni ba rawa nake ba amma na kan taimaka saboda jama'a su ga cewa kan mu ɗaya tsintsiya ɗaya muke madaurin ki ɗaya saboda idan ka zo nan wannan kwamiti ne na masu rawa da waka sannan akwai kwamiti na ziyartar manyan mutane wanda ina ɗaya daga ciki akwai kwamiti da dama wanda ake yin su saboda ci gaban al'ummar Najeriya. To mu kalli batu na abin da ya shafi haɗa kan jarumai na ita wannan masana'anta kusan a iya cewa sai a wannan lokacin al'ummar gari suka ɗaya ganin jaruman nan suna zuwa bai ɗaya a cure a iya cewa na ɗaya daga cikin matakin farko na nasara na tatin. Wannan gaskiya ne a shekara 22 da na ina harkar fina-finai ban taɓa samun wata ƙungiya a cikin kani wadda ta fito take taimakawa jama'a kuma kanmu yake haɗe kamar tatin magana ta gaskiya. Na daɗe a harkar fim, na yi digiri a harkar fim, na zo na fara harkar fim ban ga wata ƙungiya ba na ƙara maimaitawa. Wannan tatin ɗin alkhairi ce da yadda Allah. Masoya wanda idan suka ga jarumi ya yi abu sai gaba ɗaya su danganta tunaninsa ko akwai wani ƙarin haske da za a yi haka? To ƙarin hasken da zan yi a nan shi ne duk wanda ya ga abin da kai ya kwaikwaya to idan har zuciyarka akwai abin da ake cewa kayi ne saboda a amfana to hallada za ka samu. To don haka duk wanda kai wani abu shi ya je ya kwaikwaya to sai ka yi fatan alkhairi ka aika wani ma ya kwaikwaya.